buri zai cika. Gane da Mira a shafin Instagram. Amira Sani. Ita ni da Mira a Instagram. Amin alaiki salamu Amira, barka da warhaka, barka da hutawa. Adamu Zango ina daɗa alfahari da duk masoya, ina daɗa godewa. Sai dai a yanzu za mu fara aiki ne na ɗawayar ke domin nuna kulawa. Karki damu da zarar mun kammala, zan kira ki mu gaisa cikin nutsuwa. A gurguje yanzu dai faɗi saƙonki da baki so a ganshi a Instagram. Kin sa na yi shiru ba wai dan ba da kalmar cewa ba. Hoto dubu ko a wayata na san ba za su kai adadin haka ba. Amira bayan godewa ban san me ma zan ce miki ba. Zan sai ban lambar ki a layi da wani suna kike so in sai ba. Amira Sani garin Azarai, ko da in sa Amira da Zango a Instagram.